rayuwa ta yin baki to tamakar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na dau laifi na tuba ki yafe min. Labarina ban san harafi wanda zai sa ki guje min. Labarina in ka tafi so za ya sire min. Labarina ban samu ba kamar kyatarin yan mata. Ban sare ba a san kina da matsirata. Ban shirya ba na barki akwai tarin wauta. Kina so na ni ma ina son ki kin sani.